Wannan ne Flames Production. Jitah ne, Abba Jitah ne. Soyi da cikin ruhi, Kaunarki ta yi min daɗi a cikin rai. Gode Rabbi sarki dan ke ya bani, ke ce masoyiyata a cikin zamani. Kin tsere dukka mata ne ke nake tunani, sunan kina kasan rai mai kyawu na launi. Zamto makaho ki kaɗai nake gani, suke bi ni gimbiyar mata da ke zanaje. Baki zuciya sai ki rike amana, ni da ke na so na zauna a cikin gidana. Ke ce kike gizo tun a cikin idona, kin yaye dukkanin kunci na raina. Ki ce rabin jiki na jaruma amina, na baki zuciya don Allah ki zo mu je. Rayuwa tana yi min daɗi in na ganki, sai ki zama rago na hannu na bambarinki. Na killace ki 'yan mata, zan saka ki ɗaki, ki ce guda a mata zana baki maki. Soyi da cikin ruhi, Kaunarki ta yi